Malam Muhammad Sani, wanda aka fi sani da Mashkur Shanu. An haife shi a garin Yobe a shekarar 1999. Ya yi primary school a Guru Yobe, ya kuma yi secondary school a garin Kano. Ya karanci accounting a digiri shi na farko, yanzu haka yana digiri na biyu a Doha, Qatar. Shi ne CEO Sani Muhammad Oil and Gas Nigeria Limited. Ya ƙware wajen fashion model da barkwanci. Yana ɗaya daga cikin maza 100 da suka fi kowa wayewa da iya wanka a garin Kano. Ɗaya daga cikin matan jaruman Kannywood, Aisha Najamu, ta so ta yi wuf da shi, daga baya kwatsam suka rabu. Allah ya sa lafiya, amin. Sunana Shamsiya Shama, ku ci gaba da kasancewa da ni a duniyar taurari daga tashar Shugaba TV. Ku kasance da Shugaba TV domin samun ƙayatattun shirye-shirye.